Dan fim Ayagi TV, duniyar nishadi. Ai nake gama rayuwar nan Alai Salman. Kana sararawa. Kamar ya sararawa. Ai ka fita malam, ka ringa jin daɗin duniya kawai. Kai fa na fuskanci yaron nan dan iska kake so ka koma. Ai dan guguwa ne ma ni da kake gani na. To wata rana ko zaka jangolo bala'i. Kaga wata zazzafa. Bala'in wannan. Ka sake ka ji. Alai Salman kan ba abin da zai hana ni zuwa bala'in wannan. Wallahi wata ran sai ka tsokano kanka. Tafiya za ka yi? Salamu alaikum. Me haka lafiya? Kin gane me haka ba? Haba. Kin gane ne? So nake ki gane mana mu yi shi kawai. Kaga na ma nisa aka ce kaga nayi kala da ni. To shi Allah duba kala da ni. Ai haka karuwa ta normal ce. Abin da zan faɗa maka shi ne kar ka ƙara tare na a hanya ni ba sa'a ka bace ba. Idan kuma ka ƙara tare ni zan yi maka abin da baka taɓa tunani ba. Ke da kana kasan garan ba wanda bai san dan iska bane mun na tsarki war Ramanu. Mu je gidan. Ba gidan ku zaki je ba mu je. Allah inna wa ta'ala laka batamu biya laga shirin laka lahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkar wai ta ummani matika wa alayki ne hadin ki da wannan Kawai na zo wucewa sai wasu maganganun banza da na wofi yake yi. Wallahi inna ilaihi raji'un. Rana fa ta dalle. Ayo. Ga can Salman a ƙofar gida ana jan shi. Dumba, tallan me aka dumba ku dan tashi. Sallah kana nuna mai bindiga sallah. Action dan fim ku kora a wannan abu. Dan fim ya kawo kwadi a ruwanta.